ba san ka ba amma na san baban ka. Zagi ko? Bari. Wai zage mai wani baba. Mara zagi. Zagi. Oro? Oro. Muna so da Allah a sake ka. To. Ba mu so a kashe mana yara. Ku kuna kacewa amma muna so a yafi. Tabbas. Kaga suna Suleiman kaninka. Suleiman ba. Suleiman. Tabbas. Ka kira su kai magana da mamanka. Su ba da uniform din nan na sojoji. Bindiganka. Ba ɗaya ba ne amma an kawo ɗaya. Amma akwai wasu bindiga biyu na wajen suna ka gaya mata don Allah. Ta je ta dawo da su. Kana ji ko? Inda har wannan an zo da wannan kana ji? Za mu zauna da Gimba duk abun da ke nan. Gimba zai yi maku bayanin komi. Ita ma za ta zo a zauna da kai. To shi kenan. Mu karɓo wannan. Surukinka ka bace. Akwai bindiga ɗaya wurin surukinka. Akwai ta. Alhaji Isiya. Ko ba haka ba? Akwai ta tabbas. To kaga muna so a yi magana da su a bada wannan bindiga. Akwai kaki na kuma. Akwai kakinka a wuri. Don ina da labari. Yauwa. So in ka bada. Yauwa. Sai mu samu yadda za mu yi magana don mun san kila in ka warke aka sake ka mun kai maka jiya. Kila ka bari. Tabbas ba ma kila ba ne wannan in Allah in Allah da ni ma zan rantse da Qur'ani in na ƙara taba wani gyaɗa wani ko a bayan idon ku Qur'ani na yau. To amma in baka taba ba in ka koma Rijana ai yara za su ce tunda ka tuba za su kace ka. Wannan kuma kai ne babba a da yanzu kuma za ka zama yaro su. Ba komi ni don in zama yaro a ƙasa ban damu ba wannan. Ko sana'an magi ne zan yi inda ina samun gidana yanda za kuɗaɗen da kuke karɓa don Allah yana kuke binne su. Wallahi sun matalla yanzu in na ce ma ina da naira 50 wanda na binne a daji idan ban ƙarya na yi ma ba Allah tsine man gashi wannan miliyan na muka karɓa 100 kawai ya samu. Wa gashi nan Musa miliyan kusan 3 muka ansa. Miliyan 5 100 kawai ya samu cikin kuɗin nan. Wanda ya kawo kudin ma haida na bashi ranar da muka zo dan da muka fita kusan miliyan 20 aka ba ku nawa na Yorubawa da mutane miliyan 10 ana mai waya da su bas yau miliyan 20 da naku kuma kai ka rubuta ina zuwa kuma ka rubuta takarda ka ce a kawo ma gwamnati har da lambobinka yau gashi nan to ci ya za gwamnati ya neme ka yi yauwa ai shi kai kace a neme ka kuma ni tun a lokacin da su dan azumi su yi abun nan ni zan zo ma da kaina na ce ni duk bindiga ɗaya in za a ban miliyan 1 zan bada ta amma gwamnati in ta ce ba ta bada kudin haina ba ta bindiga zan iya bata yanzu da yara na wanda na jawo da bindigogin da suka hito hannuna yanzu da an samu bindiga 15 akalla ba yanzu a samu kana nan kai magana yanda naka ta zo Allah alo ba damuwa komai dai za a ji karshen bayani wajen Gimba Gimba duk zan bude ma aiki filla